yawa kama wancan yana shan ɗiri bari je mu joining. Sanyi nan na nan. Marubucin labari ka iya kalmar soyayya idan na aure ka bani da Malam ya ka zo nan ba sallama. Dan Allah ka hakuri wallahi ka san sanyin ne wallahi. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. soyayya mun ji a zo din ya kare dole sanani haske idan ya zo zai kore Gashi ma wutan ya mutu. Wai don Allah malam. Don Allah ana sanyi ne. Ruwan wuta ne ake yi daga sama. Can banza. Don Allah malam me yasa naga kowa da rigan sanyi ne da safa? Dalilin da yasa kaga kowa da rigan sanyi ya sa ne don ya kare ɗumin wutan da ke sauka daga sama. Wa don Allah malam, domin one question. Don Allah tambaya ɗaya ya rage. Wai kai malam wani irin mutum ne? Malam ina ce Baba Buhari ya rufe boda. To ta ina ne sanyi yake samu ya shigo cikin Najeriya? Lalai ko ni nake da maganin mahaukatai irin ka dan ni ma sakatiri ne da ni. Bismillah Allah. Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Sannan ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗora bidiyo. Mun gode.